idan Allah ya taimaki mutum ya kafa wani abin da yake na alkhairi to har bayan ransa har alƙiyama har a gama rayuwa duk sanda wani ya zo yi wani aiki irin na wannan mutumin da ya kafa wannan alkhairin to shi ma sai an ɗebo wani rabo an baiwa wanda ya fara kafa wannan alkhairin har wani ganin kwakwaya kamar da ake ɗebo shari a kai wanda ya fara kafa wato haka za a ɗebo alkhairi a kai wanda ya fara kafa don ka ake sa kafa alkhairi shine ma'anar faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm al-qiyamah wa man sanna sunnatan sayyi'atan kana alaihi wancan lahu ne wanda kuma alaihi wizruha wa wizru man amila biha ila yawm al-qiyamah kamar da Imam Muslim ya rawaita